Asra, Asra, Asra 24 TV, gaskiyar zance. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Fagen Masana. Shirin Fagen Masana shiri ne da zai rinka zakulo muku masana kan fannoni daban-daban. To a yau kuna tare da ni da babban baƙonmu, Chairman na kasuwar Kwari, ɗan tebura. Chairman, muna maka barka da zuwa. Da wannan dama za mu yi amfani wajen ta'aziyya ga Chairman na mahaifiyar shi, Asra 24 TV. Tana miƙa saƙon ta'aziyya a gare ka. Ina ansawa. Barka da zuwa. To da farko masu kallo da sauraro za su so su san da wa muke tare. To alhamdulillahi ana tare da ciyaman na 'yan tebura na kasuwar kantin Kwari, Alhaji Aminu Kawu, ciyaman na 'yan tebura na kasuwar kantin Kwari. To da farko za mu so mu san matsayinka a cikin kasuwar kantin Kwari. Matsayina a cikin kasuwar kantin Kwari ciyaman ne na 'yan tebura na kasuwar kantin Kwari, wanda mu kusan mu ce ba baki ba ne, ko ina an samu a cikin kasuwar kantin Kwari, wanda muke jagoranta al'umma iri daban-daban, wanda kuma kasancewar matsayin na shugabanni muna da abubuwa daban-daban na fannuka da yawa waɗanda suka shafi kasuwar kantin Kwari. To masha Allah, wani tanadi ƙungiyarku ta yi ma 'yan kasuwa? To ai tanadi ma da yawa ba ma ƙanana ba, don musu tanadi bisa yadda za mu kasance ba ma son cinkoso a cikin kasuwa, kuma ba ma son mu dinga ganin mutane suna aiwatar da kasuwanci ba bisa ƙa'ida ba. Asali ma mun fi son mu ga duk wani ƙaramin ɗan kasuwa shine ake kira ɗan tebur, wanda za mu ga ya zama cikin seti, wanda idan aka ce musu kule za su ce cas, domin muna da kyakkyawar fahimta da su. Ko gwamnati ce za ta ba da saƙonni na sanar da mabiyanmu ko members ɗinmu, yana fitowa ta wajejenmu ne. To wani irin kyakkyawar alaƙa ƙungiyarku take tsakaninku da gwamnati? To ai ita kanta ƙungiyar ma da muka kafa don mu kyautata alaƙar mu ne tsakaninmu da gwamnati. Majority zaki ga ana nisantar gwamnati, mu kuma sai muke shiga cikin gwamnati, wanda muke ganin ita ce uwa da uba musamman a gurin al'umma. Muna ganin ita kanta gwamnati idan aka ba ta kulawa kuma za ta ba mu kulawa. Idan haka muna kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da gwamnati wajen saurin sadar da 'yan kasuwa kusanci da al'ummar kasuwar kantin Kwari. To akwai wani kyakkyawan tagwammashi da gwamnati take ma 'yan kasuwa, ko in ce take ma ƙungiyarku da ma kasuwa baki ɗaya? Akwai, domin ita gwamnati da abin da za ta yi tana son abin da zai kawo mata zaman lafiya da kwanciyar hankali, musamman yadda in abin da ya shafi al'umma ne ta kafa mana ma MD na musamman a cikin kasuwar kantin Kwari, sannan kuma ga mu shugabanni, kuma kowane shugabanci tana tafiya da shi yadda ya kamata. Saboda haka muke ƙara kira ma da gwamnati da ta ƙara waiwayo cikin kasuwarmu, domin muna da tsare-tsare da muka yi musamman karantowar damuna da ta shigo wajen tsaftace kasuwa da kuma share magudanan ruwa da suke cikin kasuwar kantin Kwari. To mu koma ɓangaren Kanubda. Wani rawar gani Kanubda take takawa a kasuwan Kwari? To ita Kanubda dai kin san ita ce hukumar tsara birane, kuma mai girma gwamna a yanzu ya yi canje-canje, kuma har ya kawo Hajiya Hauwa Tudun Wada a matsayin MD na Kanubda, kuma wanda mun san ita ma'aikaciya ce mai jajircewa, kuma lallai mun tabbatar da cewa duk abin da za ta yi takan kira mu zo mu shawarwari da ita domin aikin ta zo yi. Ya kamata mu ba ta goyon baya da kulawa yadda aikin ta zai tafi daidai bisa nasarar mai girma gwamna. Mu kasuwar kantin Kwari ita ce a gabanmu, kuma ita muka sa a gaba
muke ganin duk wanda zai zo ba mu gudunmawa a cikin kasuwar lalle ya kamata mu ma mu ba shi gudunmawa. Yadda mai girma gwamna ya zakulo zakwakula Hajiya Hauwa tudun wada, to gaskiya an ajiye ƙwarya a gurbinta. Muna ƙara kira dai da al'ummar musamman yadda hukumar tsara birane take shiga da fice a gurare daban-daban, kuma gaskiya suna tsayawa su yi aikin su yadda ya kamata. To muna ƙara jan hankalin al'ummar mu, kasan an ce hukumar kanabda ita ce hukumar tsara birane, to duk inda yake ba bisa ƙa'ida ba tana ƙoƙari ta kau da shi, kuma inda yake ƙa'ida ta ƙoƙarin ta tabbatar da shi. Wannan shine abin da kanabda take yi a ko'ina, ba ma iya kasuwar kantin kwari ba. Kana so ka gwada wa al'umma cewa Hajiya Hauwa mace ce mai kamar maza. Haka Gaskiya ne? ne. Hajiya Hauwa mace mai kamar maza, kuma tana da ƙoƙari gaskiya sosai. Don haka muke ƙara kira da mai girma gwamna ya ƙara ba ta damammaki sosai yadda za ta faɗaɗa ayyukanta don ta cimma burin mai girma gwamna. To masha Allah, mu dawo ɓangaren ƙalubale. Wane ƙalubale kasuwan kantin kwari take fuskanta ta ɓangarori da dama? Bayan ƙalubale kala-kala ne, musamman dai wajen al'umma kasuwar kantin kwari. A san ƙalubalen da ake fuskanta shi yadda 'yan kasuwa su tsaya su kula da harkokin kasuwancinsu, kuma su kula da haƙoƙinsu a gwamnatance. Amma sai ke suna nema su sarwantar da shi, wanda za su nuna cewa kamar ba sai ma sun je sun samu gwamnati ba, kuma gwamnati ita ce uwa da uba. Wannan ƙalubalen gaskiya muna yawan yin bita, kuma muna sanar musu da cewa duk abin da fa ya taso dole fa sai mun sanar da gwamnati, domin gwamnati tana da ruwa da tsaki akan komai. Wannan ƙalubalen ba ƙarami ba ne, kasancewar mu shugabanni muna shan fama da yadda sai mu yi mitin ya kai so 4 so 5 a koda yaushe, amma wani sai ya tashi sai sake ma tambayar cewa me za a je a saurari gwamnati. Mu kuma gwamnati dole mu saurare ta, domin ita ce uwa uba. Wannan shine cikakken ƙalubalen da 'yan kasuwa fa yawanci suke fuskanta. Kana so ka gwada wa al'umma cewa idan za ku je ku kai gwamnati kokenku, akwai wasu daga cikin 'yan kasuwa da suke cewa gwamnati kar ku je ku kai mata koke. Hakan yana nuna gwamnati ba abin da take muku ne, ko kuwa tana iya bakin kokarinta, wasu ne daga ciki suke kin gamsuwa? Gwamnati tana iya bakin kokarinta, amma dole akwai lafta na gwamnati wajen rashin wakilan da za ta saka su tuntuɓi al'umman ma, takan sako masu son zuciya. Amma muna ƙara kira ta gwamnati lallai ta dinga kulawa da waɗanda take ɗorawa a wakilcinta, don 'yan kasuwa suna buƙatar alaƙa sosai da gwamnati, kuma an san gwamnati tana da ƙoƙarin jin koken al'umma don ta kawo musu ɗauki. To hakan yana nuna cewa waɗanda ake turowa kenan ba sa aikin da ya kamata, ko suna kaka gida akan ayyukansu? Wani aikin za su iya gaya wa gwamnati, wani kuma za su iya barinsa a wajen shi, kuma gwada abin da zai musu amfani illa sanar da gwamnati. Amma idan kuka sanar da su ba sa kai koken ku ga gwamnati, ba za su kai koke wajen gwamnati yadda ya kamata, ko su yi dingushe. Mu kuma mun fi son su faɗe shi gaba ɗaya, yadda gwamnati za ta zo ta ɗau matakai na gaggawa na taimako wa 'yan kasuwa. Gaskiya ne. So mu koma kan ɓangaren nasarori. Wane nasarori kuke samu a cikin kasuwancinku? Nasarorin da muke samu a cikin kasuwancin mu, musamman yadda al'umma suke ba mu haɗin kai da goyon baya. Don kasuwar mu ta yi fice wajen nuna cewa ita bata ɗau position cewa tana wata jam'iyya ba, ta fi son ta gane wanda zai kawo mata gudunmawa su ba shi haɗin kai. Musamman yanzu idan kika ɗauka an sake sabon wani ciyaman a cikin kasuwar kantin kwari, wanda kuma al'umma kasuwar kantin kwari ma sun karɓa, kuma suna ƙoƙari su yi ayyuka tabbatar da cewa kasuwarmu ta kai tudun mun tsira. Wannan shine nasarorin da muke ganin muna samu a wajen gwamnati, yadda idan duk wanda aka kawo mana aka ce a matsayin gwamnati muna karɓar sa kuma mu aiki tare da shi. Wannan ba ƙaramin nasara bace a cikin kasuwar kantin kwari, wanda ba za ka iya ganewa ba, kuma tsintsiyan mu ɗaya uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Dan yanzu sako zai shigo cikin kasuwar kantin kwari a cikin minti 15 za mu sanar da wakilanmu na ko'ina don su gamsu, kuma sun tabbatar da cewa ana tare da su. Shine nasarorin da muke ganin muna tare da shi ko da yaushe. To a ƙarshe, wane ƙoƙari kuke yi wajen yaƙi da cunkoso a lokacin azumi? Ai
lokacin azumi mukan baza jami'an tsaro ko mukan baza hukumomi na fararen kaya musamman 'yan kasuwa, kuma gaskiya alhamdulillahi yawanci ana zuwa ana faɗakar da al'umma kuma su yi hattara su gane cinkoso kan jawo matsaloli kala daban-daban. Dan a wajen cinkoson nan za a iya ma sata, a wajen cinkoson nan za a iya ma abin da baka tunani. Kamar me da me? Za a iya yi, kin san akwai waɗanda suke shigowa kasuwa za a gan su mata da maza kamar masu siyayya ne, amma so suke su ribaci masu shaguna ko masu tebura su yi musu sata. To mukan ƙoƙari mu kawar da irin wannan wajen cinkoso, mu dinga ankara da mutanen da suke shigowa da fice. Muna ƙara gode ma malamai lokacin azumi idan ya to suna ba mu dama su zo su dinga wa'azuzzuka a cikin kasuwar kantin kwari yadda za a sauƙaƙa mutane kayayyaki, musamman shigo watan irin Ramadan. Kin san a cikin kasuwar kantin kwari ta kowane lokaci cika. To wannan shine wayar da kai da muke yi ga jama'a. Insha Allah ina ganin mutane suna ganin irin nasarorin da ake samu a cikin kasuwar kwari. So bangaren kwatan waya fa, ba ku da matsala a cikin kasuwa wajen ku rinka samun ɓata gari suna kwatan ma mutane waya? Kuna da wannan matsalar ko kuwa babu, iya satan ne kawai? Ba mu da matsalar kwacen waya. Matsalar mu take damu shine 'yan sane kamar wanda suke zuwa suke sanan waya. Sane kana nufin na wayar? A cikin aljihu. Babu masu makamai da za su fito da makami su ce za ka ba su waya. So amma dai za su yi sane su zara waya, su zara kuɗi, su zara abin da ba a rasa. To wannan ko mun yi kokari, akwai CCTV da aka saka ta kowane kusurwa. Yanzu kana nufin kantin kwari akwai CCTV ko ina da ina? Akwai CCTV ko ina da ina, ana ganin movement ɗin mutane. Kuma gwamnati gaskiya ta yi mana kokari sosai ta wannan al'amuran. Muna ƙara kira dai da al'umma duk wanda zai shigo cikin kasuwa ya daɗa kula sosai, kuma mu muna kula, muna kuma iya namu ƙoƙarin. Don bana gaskiya mu sami irin wannan satakin da aka yi a da ba kamar yanzu. To a ƙarshe wani godiya za ka yi wa gwamnati wajen ƙoƙarinta a gare ku? Ai ba godiya za mu yi wa gwamnati ba, sai dai mu ƙara cewa nauyin da yake kanta ta ƙara saukewa. Domin gwamnati ko da yaushe tana cikin hidima ga al'umma ne, sai dai mu ce mata ta ci gaba da ƙoƙarin saukewa nauyin da ta ɗauka na al'umma don ta samu tsira. To alhamdulillah, duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ciyaman na 'yan tebura na kantin kwari. Ku biyo mu a sati na gaba domin ganin da wa za mu zo muku a cikin wannan shirin namu na fagen masana. Mun gode.